أنا اسمي عبد الله هارون كياوا جامعي هدى لجماعة الله صلى الله عليه وسلم كوانكين أكو زوا هدو وكتند غرانة أيا غرانة بيو غرانة أكو غرانة هدو بوتا ترى نوانا شكرا تدبو بيدا سنة أكو أكو سو أول سكي تياو واجو أتكين فانو نتي وواتن سمتاني masu shan jinin mutane suna nan suna yawo gida gida wanda kuma in suka shiga gida suna shan jinin mutane bayan waɗannan magana da aka tsayadawa wato mun samu korafa korafa ko ince rahotanni da dama kamar unguwar Hotoro unguwar Zango rijiyar Lebo unguwar Gogorwa sannan ko da kwana hudu an ga waɗansu mutane ana yunkurin afkar musu arfar musu a kashe su ko da zargin cewa wai masu shan jini ce to waɗannan rahotanni da muka samu mai girma commissioner ɗin sanda na jihar Kano Sifi Muhammad Hussein Gumel wanda al'ummar wannan jiha suka wallakabi da fada da cikawa ya bada umarni an tura jami'an ɗin sanda waɗannan wurare da gaggawa wanda aka kokari aka kubutar da waɗannan mutane mafi yawanci su kunce gaba ɗaya wanda muka samu rahoton mata ne wannan magana ta zargin cewa ko waɗansu mutane masu shan jinin mutane wanda suka shigo gari daga rahotannin da muka samu daga binciken da muka yi babu wani abu mai kamar wannan na farko a unguwar wato kwana hudu yan mata ne guda uku suka shiga wani gida idan ana cajin waya gidan sun je sun kai wa matan gidan cajin waya dama giya ake sai dai ta ce da Allah za ta dan shiga ban daki shikenan matar gida ta dinga iho waya ta zo ne ta shanye mata jini ai kuma mai gida ya zo aka kama yan mata suka kulle su a daki yan unguwa suka taru ana yunkurin daukar doka a hannu wato a kashe waɗannan yan mata wanda da muka yi bincike wanda kuma gaba ɗaya ga duk wannan abu da aka faɗa ba haka bane haka zalika bayan wannan a unguwar Hotoro wai an ga mata a unguwa haka kawai aka danga ihu wai masu shekaru ne kawai bakin fuska daya ta zo neman gidan yan uwanta ne dai ma wato mamaraciya ce haka zalika da wasu abu irin waɗannan abubuwa in an ga bakin fuska sai a ji a yi wurin rufar musu wanda suka masu wannan jita-jita da ake yadawa akan cewa ko waɗansu mutane wai masu shan jini sun shigo jihar Kano a rannin 'yan sanda ta ƙasa da shirya jihar Kano ba mu samu ko mutum ɗaya mace ko namiji da aka ce wai an sha masa jini ba babu ko a ce mutum wani ta dalilin wani abu ya rasa wani sirri na jikinsa duk waɗannan magana babu su babu dalilinsu kawai waɗansu mutane ne masu neman tada hankalin al'umma waɗanda suke neman su ga cewa sun kawo matsala jihar Kano su gan sun tada zaune tsaye su ga cewa kawai sun kawo rikici sun yi amfani da wannan damar sun cutar da mutane suke ta tada waɗannan maganganu gaba ɗaya maganganun nan babu su babu da dalili zuwa wannan lokacin da nake muku bayani wato mun kama mutane guda takwas da yunkuri wasu da duka ba da suke irin waɗannan mutane wasu ma a cikin su ma barata ne saboda haka mai girma commissioner ɗin sanda na jihar Kano Sifi Muhammad Hussein Gumel a madadin ita kanta rundunar ɗin sanda ta ƙasar jihar Kano ana ƙara godiya ga al'ummar jihar Kano na haɗin kai da kuke bamu babu dare babu rana sannan kuma a kiyaye duk wanda bai tada irin wannan hankalin haka kawai ka ga mutane ka ce za ka rufar musu rai ba wasa ba ka illata mutum ba wasa ba to duk wanda aka kama wato ya zo hannu hukuma to fa za a bincike kuma a gudanar da shi a kan shari'a yanzu haka mun kama mutane guda takwas wanda ɗaya a ciki ma akwai wanda muka same shi da makami irin ɗan gidan nan wanda in ka ga makamin ba abin tsoro ne wai ya fito ba a ci masu maganar wannan wanda suka shigo daga can shan jini a nan faɗin jihar Kano ƴan sanda ba su samu rahoto ko ɗaya na wani mutum da ya kawo kansa ko aka ina shi aka shi a jini ba ko kuma wani a ce wai ya rasa sassa na cikin sa ba kawai mutane ne suke jita-jita suke hada irin waɗannan mutane waɗannan rahotanni da surutai don su tada hankalin al'umma sannan kuma abin da ake shi ne duk inda aka ga wani bakuwar fuska wanda kawai akwai zargi abin da ya kamata a yi a sanar da ƴan sanda ko a kira lambobin waya da muke bayarwa kamar haka 08030317975 08032385 mun gode da haɗin kai da ake bamu a kullum.